Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ashe ni abin da ban sani ba kayan nan ashe matsala gare su, sun samu matsala tuni kwastam sun fara bincike a kansu. Ina zaman zamana sai na ji sanarwa cewa akwai kayan mutane da dama da kwastam suka riƙe wanda sun saba ƙa'ida. Daga ƙarshe ma sai na fara jin raɗe-raɗin cewa wai kayan wuta za a sa musu, domin dokar ƙasa ba ta lamunce da kayan ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Da hanzari na kira Alhaji Abdulrahman na shaida masa halin da ake ciki. Ya yi min bayani dalla-dalla tare da shaida min cewa bincike ne kawai ake yi, amma wannan jita-jitar da ake ta yaɗawa ba gaskiya ba ne. Ni dai kawai na ji shi ne na saurare shi, amma ba don zuciyata ta yarda da abin da ya faɗa ba. Muna gama waya da shi na kashe wayata, sai kuma na kira abokinmu Alhaji Musa Lawan. Na shaida masa dukkanin halin da ake ciki, kasancewar yayansa wanda suke ciki ɗaya da shi, kwastam ne babba. Yana jin bayani na ya ce da ni, zai bincika min halin da ake ciki, kuma duk abin da yake faruwa zai sanar da ni. Tun da muka yi haka da su sai da muka shafe kimanin wata 4 tsakanina da su babu wani kyakkyawan labari. Ana kwana ana tashi, wata rana sai abokinmu Alhaji Musa Lawan ya zo ya same ni da wani mummunan labari akan kasuwanci na da ni da Alhaji Abdulrahman. Abin da ya faɗa min kuwa shine wai wannan kayan namu da aka riƙe haɗin baki ne. Abin da ya ce min wai Alhaji Abdulrahman ne ya biya waɗansu manyan kwastam kuɗi domin su riƙe kayan. Idan ya so daga baya shi sai zagaye ya karɓi kayan ba tare da ni na sani ba. A wannan lokaci wannan magana ba ƙaramin fusata na ta ba, naga duk irin halacci da karamci da nake yi wa Alhaji Abdulrahman, amma duk bai gani ba sai ya ha'ince ni. A satin da aka shaida min wannan labari, a wannan sati har sawa ne aka fitar da mahaifiyarsa Inna Larai zuwa ƙasar waje domin a duba lafiyarta. Ina gama jin wannan labari na tashi a fusace na nufi gidansa. Bayan na isa gidan nasa, masu gadi na tarar suka shaida min cewa yana can sama a harabarsa inda yake hutawa. A fusace da kira shi tare da shaida masa cewa ina cikin gidansa. Nan da nan ba tare da jimawa ba ya sauko min iso, inda muka ƙarasa ya zuwa harabar tasa. Tun daga isa ta ya fuskanci akwai gagarumar matsalar da take tare da ni. Bayan mun isa gurin, zama muka yi, cikin sakin fuska ya ce da ni, Alhaji ban tsammaci zuwanka ba, kwata-kwata ban tsammaci zuwanka a yanzu ba. Bismillah, ga abin sha nan ka sha. Kuma cikin tsuke fuska na katse shi tare da faɗin, ba wannan ne ya kani ba, domin ina da wanda ya fi shi a gida. Cike da mamaki yake kallo na tare da tambayata, Alhaji lafiya kuwa me yake faruwa? Jin tambayarsa ne tamkar wanda ya watsa min ruwan zafi. Nan da nan na harzuka, na fara gaya masa maganganu ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Ina gaya masa maganganu na cin zarafi da gori iri-iri. Jin maganganu na ya sa Alhaji Abdulrahman ya fara fusata, tun yana bani haƙuri har ya fusata ya fara ramawa. Nan da nan fa ƙaramar magana ta nemi ta zama babba, tun ba wanda ya san halin da muke ciki, har mutane suka fara fuskanta, masu aikin suka fara jiyo hayaniyar mu. Muna nan tsaye muna cacar baki har mahaifiyarsa Inna Larai ta fito daga sashenta, da yake ita ma a sama take. Ganin halin da muke ciki ya sanya ta ƙaraso gurinmu tana ba mu haƙuri. Cikin ƙonin rai Alhaji Abdulrahman ya ce, Inna ki daina ba shi haƙuri, ki rabu da shi, duk abin da ya niyya kar ya fasa, ni da shi shege ka fasa. Idan har ya haifi cikin sunna cikin aure, a yau ba sai gobe ba, kada ya fasa ɗaukan dukkanin matakin da ya ga ya dace da ni. Idan ko har bai yi ba, wallahi wannan shine yake tabbatar min da cewa shi ɗan zina ne. Jin maganar sa ne tamkar saukar aradu, duk da cewa ni ɗin ma na gaya masa maganar da tafi haka zafi, amma ban taɓa sanin cewa haka maganar ke da zafi ba, sai da shi ya furta min wannan kalma. Cikin ɓacin rai na kalle shi tare da kallon Inna Larai, na ce masa, kaga wannan sai dai in ita ta haifo ka a zina, amma ni wallahi sai na nuna maka cewa ni ɗan halak ne kuma ɗan sunna ne. Kafin na rufe bakina sai ji ne ya kawo min duka, wanda abin ya yi matuƙar bani mamaki sosai. Ina cikin wannan hali sai ji ne ya sake kawo min wani duka. Na ci gaba da jin saukar duka yana faɗin, wallahi ni sai na nuna maka cewa ni ɗan halak ne, mahaifiyata ba a bar rainawa ba ce, kuma wallahi sai na ga bayanka, sai na nuna maka cewa ni na haifu. Inna Larai tsakiyar mu ta zo ta shiga tana ba mu haƙuri, amma duk da haka Alhaji Abdulrahman bai saurara wa kawo min duka ba. Raina ne ya matuƙar ɓaci cikin zafin nama na niyyar hankaɗe Inna Larai domin na nuna masa cewa shiru-shirin da nake masa fa ba tsoro ba ne. Bisa yunƙurin da na hankaɗa Inna Larai bisa tsotsayi sai na hankaɗa ta zuwa jikin wani ƙarfe. Nan da nan kanta ya bugu da bango
nan da nan idanuwanta suka fara kakkafewa kafin mai wannan jini ya wanke mata fuska. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita daga hayyacinta, hankalinmu a tashe mu dukan mu muka yi kanta. Ina zuwa na kai hannu zan taɓa ta cikin ɓacin rai, ya bige min hannu tare da faɗin karka sake ka taɓa min mahaifiyata, kuma karka ga cewa ka fi ni rufin asiri da dukiya, wallahi duk abin da ya samu mahaifiyata ba zan taɓa ƙyale ka ba. Ka san dai ƴan uwana suna da manya-manyan madafin iko, don haka kowaye gatanka duk duniyan nan wallahi sai an hukunta ka. Cikin dire mikin sura zancen gane mani daɗi. Yana gama faɗin maganar ya ɗauki mahaifiyarsa yana kwala direba kira, ya fice daga cikin falon, nan da nan na bi bayansa, jikina a sanye, ƙirjina sai dukan uku yake. Tun kafin sauran ma'aikatan gidan su san halin da ake ciki, na yi yunƙuri na fice daga gidan. Ina fita kai tsaye babu inda na tsaya sai gidana, ina shiga jikina a mace, raina duka babu daɗi. Na sanarwa da matata Hajiya Kalisa ta halin da ake ciki, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, musamman ma da na gaya mata irin yanayi da halin da na bar Inna Larai, da kuma halin da aka fice da Inna Larai daga cikin gidan. Bayan na gama sanar da mai ɗaki na Hajiya Kalisa da halin da ake ciki, na ɗaga wayata na kira Alhaji Musa Lawan, na shaida masa dukkanin abin da yake faruwa. Bayan ya kammala saurare na ya ce min, wallahi abokina kana cikin matuƙar tashin hankali. Kana kuma cikin tsaka mai wuya, ka san cewa babban yayansa Alhaji Abdulrahman shine Chief Judge na ƙasa. Bayan haka kuma akwai wajen mutum 3 waɗanda suke rike da manyan madafan iko. Da a ce ya ku bayi ne ma, to da sai in ce maka abin zai zo da sauƙi. Babbar matsalar shine ka ce dukkanin sauran ma'aikatan gidan sun ga shigar ka gidan, sannan kuma sun ji irin hatsaniya da tashin hankalin da kuke a ciki. To kaga wannan shine babban matsala. Cikin tashin hankali ne ajiyar zuciya tare da buƙatar shawara a gare shi. Alhaji Musa Lawan ya ɗora da faɗin, to a wannan al'amari dai kawai Allah ne kaɗai zai fitar da kai, kuma shawarar da ni zan baka shine ba wata shawara ba ce. Zan gaya maka shawarar da nake ganin ta yi, idan ta yi maka to, in ba ta yi maka ba shi kenan. Ni dai kaga ba wani abu zan iya yi maka ba, amma shawarar da ni kawai na san zan baka shine, kada ka sake ka fito masa a sarari. Domin ka san in dai kafa kake ji, to ka san sun fi ka kafa. Sannan kuma sunanka ba ƙaramin ɓaci zai ba a wannan al'amari. Yanzu ka dube ka kalli dukkanin matsayin da kake da shi a ƙasar nan. A ce ana tuhumar ka da kisan kai, ka san wannan al'amari ba kai ba ma, hatta iyayenka wannan babban abin kunya ne a gare su. To don haka abin da nake so da kai shine ta ƙarƙashin ƙasa za mu biyo musu. A yau ba sai gobe ba, a yanzu ba sai an jima ba, tun kafin maganar ta ɓulla kowa ya san da ita. Lallai ne tun kafin magana ta gama zagaye gari ya kamata mu ɗauki mataki. Albishirinku ma'abota tashar wannan ta Algaita Media. Baya ga alƙawarin fitar muku da waƙar kalaman so da muka yi wanda muna nan tafi insha Allahu nan gaba kaɗan. Muna muku albishir da sake bullowar wata sabuwar waƙa wadda za mu ci gaba da amfani da ita a ƙarƙashin labari. Mai suna Ke ce farin ciki na. Masoyiya ba macuciya ba, ba zai yi kukan gamo da ke ba, dan baki dauso da magani ba, da ke nasa ba. Zan raka ka gurin wani malami wanda aikinsa tamkar yankan wuka yake. Wannan malami yana yin aiki mai kyau, kuma ba zan raka ka gurin mai ifritu da tsalge ba, domin wannan ya ci uban mai ifritu da tsalge. Ban yi wani zurfin tunani ba ko nazari a kan maganarsa na amince masa. Muna kammala waya da shi, ya yi min alkawarin in same shi a can hanyar Dawanau. Bayan mun kammala wayar da shi na sanarwa Hajiya Kalisat halin da ake ciki. Da farko Hajiya Kalisat bata amince ba, domin bata bani goyon baya ba. Ta yi min nasihu kala daban-daban, amma da yake idanuna sun rufe, sam nasiharta ba ta yi tasiri a gare ni ba. Na kalle ta tare da faɗin yanzu Habibti, kin fi so in zauna kenan haka? Idan ta mutu fa, kin san cewa kashi na za su yi, kin bi buƙatar ki rasa ni akan in nemi madogara? Kuka ta fashe da shi tana juya kalaman da nake gaya mata. Tsananin ƙauna da son da take yi min ne ya rufe mata idanu, ta amince da maganata. Muna gama haka da ita na ɗauki hanya na nufi hanyar Dawanau. A can wajen mil 9 na sami Alhaji Musa Lawan yana jira na. Ajiyar motarsa ya bayar a gurin wani bakanike, muka ɗauki hanyar Katsina. Sai da muka shafe tafiya mai nisan gaske sannan muka isa garin. A daidai lokacin da muka je har an riga an yi sallar magariba. Daga bakin titi sai da muka yi tafiyar kimanin awa guda, sannan muka ƙarasa bakin wani ƙungurmin daji mai zagaye da bishiyar kuka da kuma bishiyoyin tsamiya. Akwai wani katon kogo a gurin. Wasu manyan bishiyoyin kuka ne guda biyu suka rankwafa suka yi wani abu tamkar rumfa. Ta tsakankaninsu akwai wata 'yar siririyar hanya. Daga can gaba kuma akwai wani ɗan tudun ƙasa tamkar kabari.
Banda kukan tsuntsaye babu abin da yake tashi a gurin. Guri ne mai matsanancin duhu. Sai da wayoyin hannunmu muka haska sannan muka ringa ganin gabanmu. Kallo na Alhaji Musa Lawan ya ce min, kai ne mai neman biyan bukata, kai ne akan gaba. Ka bi ta kan wancan kabarin za ka ga doguwar hanya idan ka sauka daga kan kabarin. Ka tsaya cak, ni ma zan biyo bayanka. Ka'idar wannan bokan kenan, mai neman biyan bukata shine akan gaba. Daga nan inda na ce maka kada ka ƙara ko da taku ɗaya, domin taku ɗaya idan ka ƙara kana iya shiga fadar boka Zilyanul Gibar. Ƙetara fadar tasa daidai yake da bada fansar ruhinka, don haka ka kiyaye. Jiki a saɓile sai karkarwa jikina yake yi, haka na ƙetara na taka wannan kabarin. Ina taka kan kabarin na ji jikina ya yi wani iri. Da haka yasa na saurin sauka daga kan kabarin, kamar yadda ya faɗa min, na tsaya cak jikina sai rawa yake yi. Ƙarasowa ya yi sannan ya tsaya a gefe na sai kiran sunan bokan yake yi. Sau uku yana ambatar sunan bokan, yana rufe bakinsa sai gani na yi tamkar walƙiya. Wani haske ya gaurayi ilahirin gurin da muke a tsaye. Daga can gefe wata kujera ce a ajiye a gurin, ƙoƙunan kawunan mutane ne zagaye da kujerar. Can gefe kuma akwai wasu irin ƙorai, su kuma cike suke da wani irin baƙin jini mai yauƙi. Mai kyandiri mai kyan sura mai kwalliya da agogo. To jama'a duka kuma anan za mu dakata. Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan lokaci. Mun gode.